الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم رمضان هجرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من مكة إلى مدينة شكرا تجبو دير تاريخ أولى 30 سنة وانده ايدي دا شا بفاي دا وطن مي شكرا تجبو دير بوم شا تبق ميلادية إن شاء الله يو الله سبحانه وتعالى نونا منا بو ايوا بو فارا وان تفسيري نبنا وان رانا من البركة رانا ايه وطن رمضان منافاتا الله سبحانه وتعالى ya datar da mu cikin abubuwan da zamu faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da mafi kyan abin da zamu ji. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin da zamu yi dalili ne na ƙarin kusanci da shi, dalili ne na samun yardansa, dalili ne na ɗaukakar addinin musulunci ga musulmai. Akan wata Allah ta tsira. الذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. الله سبحانه وتعالى يكن جير البيان ومكنته بنشي نظم الجشيوة فاشم أبين جاكي كرا الأحوال الشخصية. الله سبحانه وتعالى فإن يعيما جنا أكن hukunce-hukuncen da suka shafi mu'amalar musulmi da wanda ba musulmi ba, ya yi magana a kan hukunce-hukuncen yaƙi, sai aka kawo ayoyi a matsayin abin da Balarabe ke cewa jumla mutafarka, wanda suke magana a kan hukunce-hukuncen zamantakewan rayuwan aure da saki da duk abin da ya tattaru a cikinsa. Wannan ayoyi su ne ƙarshen ayoyin da suke magana a kan lamarin saki da zamantakewa a cikin wannan sura. Allah subhanahu wa ta'ala ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan, wadanda suke wafati za su rasu a cikin ku, suke barin mata to amma su umurni su yi wasiyya ga wadannan mata yanda za su bari, za su iya ci gaba mata an bil al-hawl ghayra ifrad, za su iya ci gaba da zama a cikin dakunan su na aure har shekara ɗaya ba tare da an fitar da su ba. Fa in kharajna, idan su da kan suka fita, fala jinaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf, babu laifi a kanku a cikin abin da su aikata a kan kawunansu na kyautatawa. Wallahu azizun hakim, Allah subhanahu wa ta'ala mabuwayi ne mai hikima. Kafin mu shiga cikin fassarar wannan ayar ta sura yau ranar farko, akwai nuƙoƙi muhimmai da nake ganin suna buƙatar mu kalle su a cikin rayuwarmu na abubuwan da suka faru daga bara zuwa baya. Ba za mu iya tattara ko magana a kan abubuwa ɗaiɗaiku ba, amma ina ganin cikin mafi muhimmancin abubuwan da suke buƙatar jawo hankali, suke buƙatar magana a kai a wannan lokaci, babu kaman matsalan da za mu iya kiranta ridda daga addinin musulunci. Matsalar ridda daga addinin musulunci kuma wanda su ɗauki fuska biyu. Fuskan farko
a dalilin guluwi a cikin addini wato tsanantawa cikin wani abu ko menene dai da da'awan addini ne wannan abin har ya kai mutum zuwa ga barin addini fuska na biyu a dalilin sakaci da addini wato tsananin sakaci abinda larabawa ke ce ma tafriqi da ifrati tsananin sakaci da addini har ya kai zuwa ga ko da yake wannan fuska na biyu bai yawa kware a ƙasar mu ba amma dukkan musulmi inda suke dangin juna ne a sauran sassan duniya kasashen larabawa da sauran sassan duniya inda musulunci yake da shekaru ɗaruruwa ko dubbai yanzu babu abin da suke fuskanta na hatsari kamar hatsarin fita daga addinin musulunci ko barin musulunci waliyahu billahi a waɗannan abubuwa wato abubuwa ne wanda suke dalilansu sanannu ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga man idan wuce da al'amuri ne gairi alihi fantazuru fa cikin manyan dalilansu waɗanda ba su suka cancanta su rike lamari an jingina musu lamari duk lokacin da ya zama waɗanda ba su suka cancanta su rike lamari su suke tafiya da shi to babu mamaki dan an sami wato faruwan irin waɗannan wuce iyaka ko ko zamewan kafa daga waɗanda ko ko a cikin abin da mutane suke da'awan wannan abin cikin shari'a daga cikin manyan tahaddiyat na biyu da muke fuskanta shine tahaddin zahiran lalacewar mata musamman matsalar shaye-shaye wadda wannan ma ɗaya daga cikin tahaddiyat ne wanda suke fuskantar matasan musamman a arewacin Najeriya wanda kowa ya sani babu buƙatar ɓata lokaci wajen binciken koko ƙarar da lokaci cikin binciken menene abin da yake kawo wannan matsalar domin matsala an riga an same ta kuma mafi yawa an san dalilan da suka haifar da shi abinda za mu iya gaya wa kawunanmu akan duka waɗannan abubuwan guda biyu kusurta na farko dai muna buƙatar komawa zuwa ga littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ruko bin nawaji ruko da haƙora akan littafin Allah subhanahu wa ta'ala da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wannan kuma fadin wannan maganan kala biyu ne wanda suke fadin a koma zuwa da littafin Allah ko a ruko zuwa da littafin Allah ba dan mutane sun saki littafin Allah ba sai dan su ba su fahimci yaya ake nufi da ruko da littafin Allah malaman mu cikin su bayan Allah dama suna nan rike da littafin Allah subhanahu wa ta'ala da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tun daga asali abin da yake faruwa akan samu bambanci tsakanin mutane a abubuwan da ake cewa aliyatu tanzil da qara'iqu ta'wil wato an ga sai aliyatu tanzil yaya za a fahimci wannan aya ko yaya za a fahimci wannan hadisi wannan shine abin da malamai galiban suke samun sabani shi yasa akwai wata ka'ida sananniya a wajen malaman usulul fiqh da suke cewa lijtihad fi mawridin nafs wajen babu ijtihadi idan ya zama da nafsi a wajen amma sananne ne cewa har a haka akwai ijtihadi kala uku da suka rage ko fiye da haka misali akwai ijtihadi wajen bayanin nafs ana cewa ijtihadul bayani me wannan nafsin yake nufi a fahimce shi sannan akwai ijtihadi wajen illa ta'lilin nafs me yasa aka ambaci nafs menene dalilin fadin nafs kaman la yusalli anna ahadukum illa fi bani quraiza ko da sahabbai suka yi sabani ko wanne ya ijtihadi sauran irin wannan ijtihadin al ijtihadu ta'lili akwai abin da ake cewa al ijtihadu tahqiqi shine menene ainihin abin da nafs ke nufi shine abin da zaka gane fadin tahqiqul manafi mana abin da dai nake so shi shine cewa a koma zuwa ga littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin a koma zuwa ga karatu domin in ba a fahimci ilmomin da suke tattare cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a iya fahimtar alqur'ani ba za a iya fahimtar sunna ba dole mu fahimci fiqh da kyau dole mu fahimci usulul fiqh da kyau dole mu fahimci maqasid shari'ati da kyau don mu gane musamman a wannan zamanin da muke buƙatar tanzilin ayoyi tanzilin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan nawazil akan sababbin abubuwa akan matsaloli
wanda al'umma musulmi suke fuskantar su a kullum na rayuwa wanda Qur'ani ba Allah subhanahu wa ta'ala ci gaba da sauke wani Qur'ani zai yi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wasu hadisi sababbi zai ci gaba da karantar da mu ba a mu ne dai muke buƙatar mu samar da aliyat mu samar da tools da ta hanyar su za mu ci gaba da ko sabbin ma'anona da sabbin fahimta daga cikin maganar Allah subhanahu wataala da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam amma dole ne a koma wa littafin Allah a koma wa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan ana neman mafita daga tahaddin da yake fuskantar al'umma a wannan lokaci wanda ya wuce tahaddin maganar abubuwan imrafa ko maganar bid'a da maka manzon su yanzu ana maganar barin addini ne gaba daya ana maganar ridda ne ana maganar watan aiki shiga cikin abubuwan da tsakani gaba daya daga cikin musulunci kaga in abu tauhidi wato a hada kai a ceci tauhidi a ceci musulunci shine wajibin dukkan mai cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dukkan mai cikin addinin Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala yake mace mu da ba mu ikon haduwa gaba daya dan haka ina da cewon kananan sabani ma da aka saba da su a cikin al'ummar musulmi lokaci yayi da zamu rike wadannan kananan sabani mu aje su gefe daya domin manya-manyan ta'addiyat suna fuskanta yanzu tauhidi yake fuskantar kalubale mutane kamar yadda muka ce yanzu kwanan nan ana sanarwa a kasan Turkiya ba abin da suke fama da shi kamar fita daga addinin musulunci yawmiyan wanda yake mun san dadewan addinin musulunci a wannan kasan kuma ba wai yana nesa da mu ba ne kasashen larabawa sanannen abu ne wannan a cikinsu kullum babu ta'addi kamar yadda mutane suke kuma ba komai ya haifar da haka ba ilimi santan mutane daga ma'abuta ilimi na gaskiya wanda za su fahimtar da su mai addinin musulunci yake nufi da kuma rashin kokarin wanda za su rashin ahaliyya mutane ko wanda ake dauka da yawa da matsayin malamai ba su da ahaliyya da za su sanya nassi ya dace da yanayin da al'umma suke ciki yanzu da haka mutane sai su ka ganin ba sa samun amsan matsalolinsu daga cikin wannan nassi a yanda yake saboda haka babu abin da za su sai su koma wajen philosophers da wajen theory da wajen mutanen duniya domin nemo amsoshin tambayoyin matsalolin da ke damun su na yau da kullum Allah ubangiji ya ba mu ikon tanzilin ayoyin alqur'ani da amfani da su wajen cicewa daga waɗannan ta'addiyatin da suke fuskantar al'umma ayan da zamu tashi kamar yadda muka ce yana magana akan wasiya ne wasiya ma ɗaya ne daga cikin abubuwan da suka tafi al-ahwalu shakhsiyya kamar yadda muka faɗi wato ahwalu shakhsiyya ya kunshi lamarin aure ya kunshi lamarin saki ya kunshi lamarin wasiya ya kunshi lamarin wakati duka waɗannan abubuwa ne wanda suna cikin abubuwan da ake kira al-ahwalu shakhsiyya to wannan ayar tana magana a nau'i ne daga cikin nau'o'in wasiya idan mutum zai rasu ko da yake Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wanda bin yuwa fauna minkum ma yadruna azwajan wa fiyatan li azwajihim mata'a ila al-hawli ghayra ihrajin amma malamai suka ce wannan bayyananne ne an san ana nufin walladina ashrafu ala al-wafati ba dan idan mutum ya rasu kuma wace wasiya idan mutum ya zo rasuwa kafin ya rasu lokacin da zai rasu to ana sanya yuwa wasiyya ga matansa a ba su dama su ci gaba da zama a cikin gidansa har tsawon shekara ɗaya idan suna so nan wajen malamai sun yi sabani ko sun tafi a kan cewa wannan ayar mansufa ce wato an share ta ayan da ta gabace ta wallazina yatawaffawna wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna أربعة أشهر وعشرة فإذا بلغنا أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير kika ce wancan aya wacce ke bayani cewa idan mutum ya rasu matarsa za ta zauna a cikin ɗakin sa kwana wata huɗu da kwana goma wallahi ne to kona ne kuma yabaruna azwajin tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhuri wa ashra za ta zauna kwana wata hudu da kwana goma kwanakin idda ta tara wannan ayar na wasiya sannan barayin zaman kenan mata'an ila al-hawli don wannan ya ce mata'an ila al-hawli zama har shekara daya sannan barayin kuma wasiyatan din nan da aka ce suka ce shi kuma ayan gado domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la wasiyata li warithin ko babu wasiya ga mai gado
su suka ce ayar raban gado shi kuma ya tare shi walakum mithlu hadha raka azwajukum in lam yakun lahunna waladun fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu mimma taraka min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn wa lahunna ar-rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna ath-thumun mimma taraktum min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn wa in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atun wa lahu abun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudusu fa in kanu akthara min dhalika fa hum shuraka'u fi ath-thumuni min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn ghayra mudar wasiyatan min Allah wa Allahu 'alimun halim wannan malamai suka ce wannan ayar ta share ayar wasiyya domin anan gashi Allah ya raba gado menene miji zai gada daga mace idan tana da ka menene zai gada daga gare ta idan ba ta da ka menene mata za ta gada daga namiji idan yana da ka menene za ta gada daga gare shi idan ba ya da ka to da kake ce shi kenan inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la wasiyya ta riwayat amma wasu malamai kamar Mujahid yanda At-Tabari ya ruwaita daga wajensa suka ce a wannan ayar mun kama shi ba share ka kana nan matsalar ta shafi menene ayan wannan na idda take magana menene ayan wannan na wasiya mata in zuwa shekara daya a bar mata a ɗakin ta wannan babin kyautatawa ne saboda haka idan tana so ta zauna ba ana nufin ta zauna ta cigaba da idda bane balle a ce ayar idda ta tare ta wannan ayan tana magana akan idda ne shi ko iddan ta yana nan iddatul wafati wata hudu da kwana goma amma in tana so bayan iddan ta ci gaba da zama to shi kenan a barka da zauna a ɗakin mijinta a ɗakin aurenta matuƙar ba wani aure za ta fita ƙara yi ba a barta har shekara ɗaya wannan sashin kyautatawa ne na addinin musulunci ga wannan mata da kuma muwafati da tausayawa da jin ƙai ga halin da take ciki saboda haka mut'a a nan mata'in ilal hauli mata'in ne na wajen zama watan a bata dama ta ci gaba da zama in tana so har shekara ɗaya fa in kharajna fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihim min ma'ruf wallahu azizun hakim Allah subhanahu wa ta'ala ce idan kika fita su da kansu sai ka ce eh ba za mu jira har shekara ɗaya ba za mu fita to shi kenan ko ba ruwanku duk abin da suka je suka zaɓen ma kansu suka yi ya rage tsakaninku da Allah amma dai su yi abu mai kyau in muka kula a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in kharajna fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf bambanci nawa nan fa in kharajna san fa idza balagna idza balagna ajalahunna ko fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf a wancan ayan bil ma'ruf a wannan ayan kuma min ma'ruf me yasa wannan bambanci kamar yadda nake yawan faɗa duk inda ka ga mutu shafi ha a qur'ani ayoyi guda biyu sun zo ga su iri ɗaya amma an bambanta wasu lafuzza to akwai dalilin da alqur'ani dalilin da yasa alqur'ani ya bambanta wannan lafazin da wancan lafazin anan وانتم الذين يتوفون منكم ويذرون ازواجا يتربصن بانفسهن اربعه اشهر واجرا فاذا بلغن اجلهن نعم فان خرجن من اين الدليل كم فان بلغن اجلهن كم انونا مك باب دامن فتا سي باين اربعه اشهر واجرا كذلك فاذا بلغن idan suka isa zuwa ga sai kuma sai amfani da iza wanda suke nuna cewa ba a bashi zabi ba har sai ya kai wannan lokaci فلا جناع عليكم فيما فعلنا في انفسهن كان في حاجه شيء بالمعروف بالمعروف ده الف جنب تومني تومي اذا ما تتدم اجتا ادين ده اكي زكو دغ وجنتا هنا تجي تقرا اوري كذا ذاك زباين نم انا كما انا يا جاك فلا جناع عليكم فيما عرفتم به صفه النساء او اظننتم في انفسكم علم الله انكم تذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا الا ان تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عده النساء حتى يبلغ الكتاب اجله زوا dan menene domin ana maganar cewa dama kana shirin aure ne to aka fa idza balagna ajlahunna fala junaha alaikum jawaba annabi amudin bil ma'ruf ta kike aure
ita ko wannan da take za ta zauna a dakin mijinta ba ci da aure ba ta zama idda take za ta cigaba da zama har aka ce karka fitar da ita to dama ita ba ta sami mijin da yake neman ta da aure ba kuma ba ta shirye ta kara aure ba dan idda ta sai ta kara aure za ta bar kitan kuna ta ce Allah yake ta in farasta sala jinaa alaikum kuma fa Allah fi anfusikum inna ta'ata kullu shay'in ma'rufin kana kira dan ba a san menene abin da za ta aikata ba ina fata mun fahimta to haka alqur'ani yake muna yawan bada misali ko daga fa wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha 'adlun a aya ta karshe wala tanfa'uha shafa'atun wala hum yunsarun wani wuri wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha 'adlun wala hum yunsarun me yasa kan wala yuqbalu minha shafa'atun ولا يؤخذ منها عدل نو ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعه ثم جاء يا اخي اما من يسا wannan babban shi malamai suka ce ah ai in aka lura za a ga mutanen guda biyu wata ku yawman la tajzi nafsun an nafsi nafsun guda biyu kuma ga aya daya tana maganar nafsun farko ne aya ta biyu kuma tana maganar nafsun ta biyu din ko wata ku yawman la تجينكم عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعتكم عن نفس جازيات وترندا تزو تشي دير ɗan uwanta ne akan ta ake magana sai zaki aka kaddamar da magana ta ake ce wala yuqbal minha shafa'atu ba za a karɓi ceto ba in tazo tace ko wala yuqbal minha 'adlu sannan ba za a karɓi fansa daga hannun da kin ce san ta yi amfani kace fansa za ta yi kaga nan ana maganar ran da za ta ce ta din kenan ko amma sai da ake maganar da ran da za a ce ta kaga ce wata ku yawman la tajzi nafsun an nafsi shay'an wa la yuqbalu minha 'adlun ba za a karɓi fansanta ba in za ta bayar da fansa wa la tanfa'uha saboda ita za a ce ta ba sai wa la yuqbalu minha shafa'atun ba dan ba ita za ta ce to ba ita nan sai kanta za a yi kaga ce wa la tanfa'uha ceto baya amfananta kaga nan ba maimaita aya Allah subhanahu wa ta'ala yi ba ba maimaita magana Allah subhanahu wa ta'ala yi ba a wata aya ce ta zo da wani sabon ma'ana kaga duk in ka ji alqur'ani yas'alunaka ma za yunfiquna kul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wani waje kuma ka yas'alunaka ma za yunfiquna kaga ce kul al-afu sai yas'alunaka wa yas'alunaka ma za yunfiquna kaga ce kul al-afu ko malamai suka ce eh shi ma nan ayoyi biyu ne daban-daban abubuwan tambayan yas'alunaka ma za yunfiquna suna tambayan kan ne za su ciyar anan ne za su ciyar na ayon farko na yas'alunaka ma za yunfiquna kuma an fasu min qalbi fal walidaini ana tambaya ne wa za a baiwa saboda haka sai alqur'ani ya lissafo waɗanda za a ba fal walidaini wal aqrabina zuwa nan kuma suna tambayan daga zuciyoyin su me za su bayar sai Allah kuma ta lafi a to ku ba da abin da ya karu bayan kun ci abin da ya ishe ku na wajibin ku kun na maganin wajibin ku na bukatun ku na dole to abin da ya karu a kai to shine abin da za ku bayar kullu al-asr sura ta ayoyi biyu ko wanne tana magana akan abu daban ko to haka dai za a san su da yawa a cikin Qur'ani inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u wa man yushrik billahi faqad iftara isman 'azima aw wajhi wa man yushrik billahi faqad dhalla dalalan ba'ida aw wajhi malamai suka ce nan ma ayoyi ne daban-daban ko wacce da hukunci ko ba za ka gane da cikin nan sai ka koma ayoyin da suka rinjaye يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نقف وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما لأن أنا ما زال على مدو والكتاب أهل الكتاب كريستا da yahudu da su ake magana saboda haka sai aka dauka wa man shuji lahi kaga sai ka fitara isman aziman ta ka mai da abin laifi ne girma yin kaje da Allah dan ya san cewa Allah ba abin ummata shirka bane sai ka faɗa dukkara yayi ma Allah kaje yayi Allah ƙarya dan ya san Allah ba za a mai shirka ba dan yana da dukkan sunan shi ma abu shirka to rana magana ya ayyul ladina kuntum kitaba
أما شيء وانسان فقد ضل ضلالا بعيدا أنا مجرى المشركين وانا فأعيب ما تتاجه كافرين ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويكتب غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصره جهنم وساءت مصيرا إن الله لا يغفر أن يشرك به kaga nan ana magana shi kuma tajiri ne wanda bai imani da Allah ba gaba daya bai yarda da Allah bai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba ko da kace Allah ya ce a karshe dalla dalalan sa'idan to mi shi wannan bace bace wayayi ba kage ba akan ya sani murka kula da dukkan alqur'ani bace wayayi shi wannan bace ne ba akan ya sani ba wannan ko dai ta akan ya sani ne da kace saka tsara isman azima to haka dai duk qur'ani in zaka bi wala taqulu auladakum min imlaqin nanu narzuqukum wa iyyahum wala taqulu auladakum hasyata imlaqin nanu narzuquhum wa iyyakum min imlaqin narzuqukum hasyata imlaqin narzuquhum kika dai yana ne cikin qur'ani irin wannan wanda kuke mutama su za ku yi a zahiri amma Allah subhanahu wa ta'ala ya kuntar da ilimi ne yawa wanda dole yana buƙatar ka ƙara kallon alqur'ani da komawa zuwa ga malamai don fahimtar irin waɗannan mutama su lafiya da dakikan ma'anonin da ke karkashin kowanne wallahi ya yi ku afana minkum yadhuruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra israf wasiya kamar yadda muka sani anan ana maganan wasiya a bar mace ne a ɗakin miji amma wasiya asalin sa ana yin ta cikin abubuwa da yawa amma mafi shahara shine wasiya a sulhun dukiyar mutum saboda yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake tausayin mu'mini yanda yake son su da alkhairi har lokacin da zai rasu ma idan da abin da ya rage na ayyukan alkhairi da yake da wato a ce da ya sani yayi sai samu yayi ba sai da Allah ya ƙara ba shi dama to yanzu ma ga dama nan saboda ana son sai an tsirar da shi ga dama nan yi wasiya cikin ɗaya bisa uku Allah ya yarda amma kar ka yi fiye da ɗaya bisa uku dan ba haƙƙin ka bane ana ba shi daman alkhairi ana kare wa masu gado su ma haƙƙin ka yi cikin ɗaya bisa uku amma kar ka ƙara akan ɗaya bisa uku shikenan abin da shari'a ta yarda maka shi wannan wasiya kenan wanda yake cikin dukiya ko da yake akwai nau'o'in wasiya wanda malaman mazhabin shafi'iyya suke muhimmanta ta kwarai kuma yana da kyau mu ma mu are su mu amfana da su shine ko da za ka samu wani dalili ya kara wani wanda ya cancanci yana da rabo a cikin zabi amma wani dalili sai ya kare misali mutum ne ya taso yana da ƴaƴa sai ɗaya daga cikin ƴaƴan ya rasu ya bar shi sai ya bar ƴaƴa shi ma kaga shi kenan in shi wannan ya rasu ƴaƴan ɗansa ba su da gadonsa in akwai maza magaja a ƴaƴansa ko to amma zai yi wannan ƴaƴan ɗan da su aka samar da wannan kuɗi zai yi baban yaran nan da ya rasu shi ma yana da rabo cikin wannan kuɗin ya wahala wajen samar da wannan dukiya to sai malaman mazhabin shafi'iyya suka ce sai a kirkiro wani abu da suke cewa al-wasiyatu al-wajiba da al-wasiyatu tanziliyya al-wasiyatu al-wajiba shi ne ko bai wasiyan ba shi kenan bayan ya rasu a ce a to tunda yana da ɗan ba ban da ɗan sa maza to za mu ɗauka cikin sulhu mu ba ɗan ɗan sa wanda ya rasu ba dole sai ya kai sulhu amma cikin sulhu za a ɗauki wani abu a ba ɗan sa wannan shine alwasiyatul wajib ko ko a alwasiyatul tanziliyya shi da kanta kafin ya rufe sai to ɗaya na shi ko suna ɗaya wani a haɗa su da ɗaya na cikin gado su ma su zama suna da gado kamar na ɗaya na amma ba dole ya kai ba matuƙan bai wuce sulusi ba abin da za a ba su in ya wuce sulusi to shari'a za ta ɓata wannan wasiyar matuƙan bai wuce sulusi ba abin da za a ba wannan ɗaya ɗan to ba ɗayan ta ba dangi da dama da ɗan uwa da musulunta wanda suke suna da ya kamata ya zama suna da haƙƙi amma wani dalili ya sa a yi hajjajin su to shari'a ta yarda a yi musu wasiyya cikin wannan dukiyar da za a bari su ma domin dai a rungumi kowa ya zama kowa ya bai galabaita da yawa za a ga mutane
na raba gadon wani bawan Allah wanda ya dauki kan kanin sa da yaro da duke waye bar masa ya taba cikin ayyansa ya kai su jami'a kasan waje duk suna karatu sai Allah ya dauki ransa yaro yana cikin karshe yanda za a biya kudin makarantar yaron ya kare su jami'a babu hali sai dai ya dawo Nigeria to kaga anan shine amfanin irin wannan alwasiya din alwajiba shikenan sai a fitar da shi cikin wasiya koda bai fada ba sai ce to ai shari'a ta yarda da wasiya a cikin shiriki to duk da bai wasiyan ba a mazhaban tafsiriya hukuma za ta fiye ce to mun yi maka wasiya saboda wannan maslaha saboda wannan cutan da ake nema a kawar sai a shigar da shi cikin rabon wasiya ba cikin rabon fardu ba ko gado da Allah ta kala ya yanke ma magana وصية لأزواج المكان إلى الحوض غير إخوان فإن خرجنا فلا جناح عليكم ثم فعلنا في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم أمان كانت أجد ما أنت فيما فعلنا في أنفسهن من معروف والله ما تعملون خبير أما أنا ذلك ما فعلنا سود الله ما تعملون خبير لو جزاء زود هزوة لا جناح عليكم فيما أردتم به من إصبة النساء إن كجي كان مجنى دكتا كان نيمان كان شكين إبتا كو كان أتولى متى شك نجل كو كان أزوى جيسة كان بينا متى شك وان كان أسان شاء سود الله ما تعملون خبير شيكما نم جان أنا مجنى نيا أشان سود يارو دا يارو sai ɗan uwansa suna san killa su raba gadin gida ko suna san sana su iyali ko kaza sai Allah ya ce musu to kul ta kawo wallahu azizun hakim in kana jin kai ne kusali kana jin kai za ka iya fitar da kuka kafa na ta iyalin ko ku raba gadin gidan ku sayar to ku tuna akwai ne ƙarfi ne buwaya Allah subhanahu wa ta'ala dan haka idan kuka nemi ku nuna kusali akwai wanda ya fi ku kusa sai Allah ya kawo wallahu azizun hakim وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين الله سبحانه وتعالى يقول ثم ما تنجع تفتا هنا ده حق المتعة وهذا المتعة جميع الشوكة والمجيء bayar rabuwa da ita yana da ma'anoni da yawa wannan ma'anar sa na nan kenan ba ana nufin mut'a wancan na aure wanda aka san hukuncin sa ba ana maganar mut'atu salati balil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'ala al muttaqin wato wannan haƙƙi ne akan masu jin tsoron Allah mut'atu salat shine idan mutum ya rabu da matansa sai a dauki wani abu cikin zuciyarsa sai a bata saboda kyautata mata kasancewar an rabu da ita kuma ka'idar mut'atu talaqi ba a yin shi sai lokacin da sakin ya zama barayi ba ba sakin na dawowa ba za ka kai ta sai idda ta gama kaga ko da rashin rashin sai idda ta gama sai ya fita cikin madina ba zai yi mata mut'atu talaqi tana cikin idda ba sai idda ta gama za ta rabu shi kenan sai ya ce to ga wannan akramullah ka kai gida ko ga wannan ka ja jari ko ga wannan ka yi wani abu na bukatun ki dai gurgudan ikon ka malamin sun sabani da yawa akan wannan mut'atu salati wasu sun ta za a san cewa ba dole bane sai ya ce mut'atu salati ta ci ji akwai waɗanda aka rabu da su kafin ai jina'i da لا جناع عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة فمتعوهن على المحسن قدره وعلى المحسن قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين وجنبنا ربنا إيالكم كافن مسيح كافن أسادرس كافن أينكي مسمى فداتي وانا لا ايمت متعة لا ايمت متعة دون ابو نسيسيا سي الله سبحانه وتعالى سي على الموسيق قدره وعلى المسكر قدره نهالي برغدين ايفانسا ماذا لو شو برغدين ايفانسا كو وانا برغدين ارغنسا حقا على المحسنين وانا عدي مير اتم ما سوكا تاوى بعد ما سوكا تاوى اتي نيما تزمى سوانا سوكا تاوى انا سمع لما يسوكا تاوى malaman shafi'iyya
mafi yawan sai suka sa kan cewa wannan mut'atu talaqi din wajibi wajibi ne dole idan mutum ya tafi matan shi sawa'un wanda aka yi sallan masiki wal nabina'i wal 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 sadaqi ko ko ba'da hu ne sai yayi mata mut'atu talaqi wani kauli ne a mazhabin malikiya malaman malikiya suka tafi kan a'a ba wajibi bane ba za a yi ba tunda dai ka riga ka tuka dakinta shikenan ya ishe ka to amma wannan kauli ɗaya ne wannan shine matsalar mu galiba mazhabin malikiya makarantu ne guda hudu guda hudu akwai makarantar madina wanda shugaban ta shine imamu malik wannan makarantar malikiya ta madina akwai makarantar malikiya ta iran wanda shugaban ta suna nan amma dai babu kamar alqadi abdul wahhab al-baghdadi akwai makarantar malikiya ta misra wanda shugaban ta zai ce wa shine yayin yayin laifi koko kuma ta so ka ce al-laythu ibn sa'd duka yayi mazhaban kansa amma al-madhhab imam malik ne kuma ma ta farraja ala al-imam malik akwai makarantar malikiya ta madrid wanda shugaban ta ko a ce wanda suke bibiya a fatawoyin sa shine ibn al-qasim to mu yawanci sauran makarantun malikiyan ba su shahara ba kamar makarantar malikiyan ibn al-qasim kaga galiban aka zo da fatawa ga sai mazhabin malikiya ana nufin mazhabin ibn al-qasim amma anan ibn al-qasim din da kansa a mudawwara ya ruwaita daga imamu malik cewa ya wajaba ayi wa mace mut'atu salat saboda hadisin fatima binti qais wanda mijin ta ya rabu da ita al-fath ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko tana da wani aiki manzon Allah ya ce a ba ki da wani aiki inda salat ne al-fath ba rabi ba sai dai ya mata aiki ya ba ki wani abu ne kautatawa wanda ake cewa mut'atu salat to gaskiya malamai da yawa a wannan zamanin mu kuma almajiran su muna tare da su cewa ya kamata a raya sunnan mut'atu salat a raya sunnan wannan mut'atu domin ko malamai ma da suke ce ayi wa dai ne ko mut'atu ba ina nufin na aure ba na kautatawa mace dan yanzu zamani hanyoyin sadarwa baka faɗi ba ma an canza murya an mai irin muryan ta an ce ka faɗa balle in ka faɗa an sami daidai inda za a iya yankewa sai a yanke a ce ka ce kaza Allah ya kare mu a raya sunnan wannan mut'ar ta take wato idan aure ya mutu to a tabbatar an sami wani abu daga dukiyan wannan miji an bai wa matan amma da shar'i kasta zama ita ce dalilin mutuwan auren idan ita ce ta jawo mutuwan auren kamar kuluji to ba maganan kuma a ce a bata wani abu ko ita ce ta je ta dinga tafka wani barna har dai akai au aka raba auren ko aure ya mutu to ba maganan a ce a bata wani abu amma idan ba haka bane kashi ne fadisi wanda ya zo daga wajen miji to ta kaza kamata a kalli dukiyanka dan malaman sun yi sabani ko suka ta kaga sai za a ba ta ne gurgudan matsayinka ko suka ce a za a ba ta ne gurgudan matsayinka shi mijin gurgudan dukiyanka ko suka ce a za a kalli dukan a kallin matsayinka da matsayinka sai a gane ya dace sai alƙali ya cire daga dukiyanka da yawa daga maza ba ta suka ce ai abin da za a ba ta kawai zami ne kiswa kawai a ba ta kan zamin da zai rike da wannan saboda zamanin da wannan yana cikin abubuwan da muke buƙatar tajdidin su a cikin fikowa da mu fahimce su da fahimtar zamanin mu a zamanin da zai babban abu ne babban abu ne zaka ga mutum sifatin sa kala daya ko ba haka bane cikin sahabbai da waɗanda ma ƙara daya ma kike da shi da uzar ne kawai ba riga kamar sai suna mutu Abu ibn Umayr ko wanda ya rasu ba yadda komai sai uzar din sa kadai to zamanin su waɗannan muhimman abubuwa ne masu wahala amma a zamanin mu a ce a bada tufafi ko makamancin wannan abu ne da yayi kaɗan babu shakka idan yana da gidaje za a ɗauki gida ɗaya a ba ta in yana da kamfanoni sai a duba ita ma a ba ta shayar mai ƙarfi wanda zai riƙa rayuwanta domin ita ma lokacin da take gida tana mata girki yana can yana kamfani yana neman kuɗi take gida tana share mata gida yana can yana neman abinci take gida tana kula masa da yaransa wanda haƙƙin sa ne ya kula da su tana rainon su tana kulawa da su don su zama mutane yana san yana neman abin duniya a haƙiƙa da ita ake neman wannan abin duniya saboda haƙiƙa tana da rabo tana da kaso a cikin wannan duniya
dan haka ya kamata idan har bayan ya tarar da yarintanta ya tarar da budurcinta ya ka tsufa ba ta da wani amfani da samu ta je ta boko yanda yayi ba da samu ta je ta kasuwa yanda yayi ba saboda babu lokaci kawai sai a tsare ke ki fice bar mun gidana sannan kuma shi ke nan sai ka tattara zannuwan da kuka bar gida wannan ba zai taba zama shari'ar musulunci sai ya sa malaman suka ce wai wanda ka ce ai ga nan Allah yake haƙƙan alal musulmini sai malaman ka ce a cikin to wai wai sai zama musulmi koko haƙƙan alal muttaqina ai an ce ga malamin tsoron Allah ya ce to wane ne ba san da zama muttaqi ai qur'anin ma hudan lil muttaqina Allah yake to zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqi saboda haka ai kowa yana son ya zama cikin muttaquna dan haka ana rubuta haqqan alal muttaqina haqqan alal muslimin dan kowa wajibin shi ne ya zama mai jin tsoron Allah saboda haka wannan abu yana da muhimmanci kwarai alqalai su tsara raya shi watan shari'ar mu ya tsara raya shi kuma idan aka raya shi in gida ne ma duk sai gurgudan samun sai gurgudan samun ta a kalla a tabbatar an ba ta abin da zai rika rayuwar ta walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf hatta al muttaqi malamai suka ce wasu suka ce ai wannan mansufi ne da sauran ayoyi da suka zo suka bayani akan tafi da sauran su wasu malamai suka ce ai wannan ayan ma ba ta cikin irin ayoyin da ake nufi wannan ayan ba ta cikin irin ayoyin da ake sharewa domin aya ce ta kautatawa al yana ne ake cewa al hadiyyah al insaniyya aya ce ta kautatawa ga dan adam a matsayin sa na dan adam kautatawa ga muzumunci da ƙara ƙarfafa zumunci to ayoyi to sai a tsara ayan ƙarfafa zumunci sai a bata zumunci ko a tsara ayan ƙarfafa soyayya sai a haifar da soyayya ko da ka idan aya ta zama tana magana ne akan ƙarfafa zumunci da ƙarfafa zamantakewa da ƙarfafa kautatawa da wannan aljawanibul insaniyyah min al-islam to ba zai yi a ce wata aya ta zo ta share sura ko wannan kautatawa yana nan da duk wanda Allah subhanahu wataala ya sa ya rubuta iyalin sa a ga gurgudan famu da gurgudan jakan din sa matukan ba ita ce dalilin rabuwan ba wadan ba rashin kautatawa wanda ne ko ita ce ta nemi rabuwan ko makamancin wannan ba to a nema gurgudan famun sa ya zama an bata wani abu da zai ci gaba da rike ita ma rayuwar ta Allah ubangiji ya gane da mu na كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون الله سبحانه وتعالى يقول يند كو غنن wannan ayan kai mutallaqatu mata'un bil ma'ruf wa hatta 'ala al muttaqin to haka Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyana muku ayoyin sa la'allakum ta'quluna ko za ku kasance masu halkalka wannan ma yana cikin abin da malaman shafi'iyya suka ƙara da zai kiro sai ayoyin ba za ta zama mun suka ba domin ga nan Allah ya ce ayoyin ka ne yake bayyana mana ku za mu zama masu halkalka to me kuma zai share abin da Allah subhanahu wataala ya bayyana mana ku mu zama masu halkalka dan haka yawanci kuma idan kuma Allah subhanahu wataala yayi magana haka yake bayyana ayoyin sa ga mutane to wani abu ne a cikin shari'a wanda idan aka bar mutum nan a kan kansa ba zai yi ba amma kuma suna cikin fitran dan adam abin da ya kamata ne hankalin dan adam da zamantakewa kuma wannan zai nuna mana shari'ar musulunci ba ya zo da rabuwa bane rabuwan aure bane dan fata zamantakewa ya zo da rabuwan aure ne dan ƙara gyara zamantakewa lokacin da rayuwa ta zama ba za ta yiwu ba tare so hanyoyin da za a ji an ji an rasa to ga yanan a rabu kuma a bi rabuwan har ta kyautatawa ko sai au araba auran kuma bayan araba auran a tsara da kyautatawa a bata wani abu to kage irin wannan rabuwan ai ba za a bar batsayan zil ba za a bar batsaya ragowan kishi ko hasada ko kashi da sauransu a cikin zuciyar matan da aka yi wa irin wannan kyautatawa sai ga an ce sayyidina hasan ibn ali Allah ya kara masa aminci ya rabu da wata iyalin ta Aisha bin Qasaniya ko Allah ya kara mata yarda bayan ya rabu da ita kuma rabuwan ya kai sai uku kuma yaje yana son ta ya rasa yana son ya dawo da ita dai kuma ba hali tun da dai sakin ya zama sakin ko ita ma tana son shi shi ma yana son ta an ce dalilin sakin lokacin da sayyidina Ali Allah ya kara masa yarda yayi wafati sai aka zo aka gaya masa wafatin sayyidina Ali ita kuma mace ta san mata
da raunin zuciya maimakon nuna damuwan ta da wafatin sayyidina Ali sai ta fara miji murna wai ya zama khalifa wai sayyidina Ali aka haka amma da Allah shi ce dan alhamdulillah yanzu ka zama khalifatul muslimin wannan rizqin wannan bala'in da ya faru da al'umma na rasa خليفه رسول الله امير المؤمنين سيدنا علي رضي الله عنه وارضاه كرم الله وجهه bai tayar da hankalinki ba sai kina maganan wai kina mun murna na zama khalifa to ki je na rubu da ke har abada ba a yi ba ki ba aure tsakanin mu to wannan maganan daga baya kuma bayan damuwan ya kwanta da sauran su yaji yana jegen iyalinsa ita ma sai ta jegen sa to aka ce sai aka kai mata sai yace a kai mata wannan irin mutsatu talaki din yace a kai mata dinari dubu daga wajensa na kyautatawa sai kai maza ta kalla da jiki ya ce kai ai wannan duk yawan shi ana ganin dinari dubu ne yawa ne kace garin ne yawa ne amma ni dan kadan ne akan in koma gidan masoyina wannan ba wani abu bane in ta zan samu da yanda zan in koma wa masoyina sala kulli halin dai a kaga wani abu ne wanda ake dan ta'alisin zuciya da kyautatawa juna sai ga Allah subhanahu wataala ya ce kadalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun da za ku hankalta ku gane hikimomin Allah subhanahu wataala har a cikin sashi to da rayuwa ta ƙara kyau tsakanin ma'aurata da kuma ta ƙara kyau tsakanin ɗan kullu zumunci har bayan rabuwa a aure kuma an ƙara fahimta cewa aure ba an san an tashi bane dan cutarwa kamar yanda wasu suka hana sakin sakin kai nake nufi suka hana sakin a nasu shari'o'in kuma yanzu ya zo musu fitina ka'inci yana gajiya mata ta dinga ka'intar mijinta miji ya dinga ka'intar matarsa kisa a ce mace ta kike mijinta ki yana gajiya har ya zo ba bako ba saboda an daure shi ko ba san juna sai sun zauna tare shikenan to menene abin da zai yi to bari ya rika ka'intar ta sai ya je ya nemi wata mata daban ya rika rayuwa da ita kuma wannan sunanta matarsa da sauran su dai abubuwa ne suka sanannu a cikin shari'o'in da suka ce ba zai yarda da sai sun ba Allahu a'lam na ألم تر إلى الذي ألم تر إلى الذي أعطوا من ظلم فقال أعلم الله من إن الله لهم على الناس ولكن ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يذكرون فانا آية سنة لما جنجنوا ديوة زام فسراتا لكسا جاوة أما إن شاء الله بوبي زام الشجرة جديدة إن شاء الله ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت Allah subhanahu wa ta'ala yace shin baka gani waɗanda suka fita daga gidajensu ko hum ulufun su kuma su tufai ne ko kuwa hum ulufun al'ali ga zukatansu suna masu soyayyar juna masu tarayya da juna watan alafun mukhtalifa hadar al-maut kuma suka fita ne saboda tsoron mutuwa fa qala lahu Allahu mutu sai Allah subhanahu wa ta'ala yace to ku mutu ثم أحياهم في الله سبحانه وتعالى غاية كده غاية والله ذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون أي الله سبحانه وتعالى ما أبوكم فلا لاني أكبر متاني أما ما في يوم متاني فاس بوديا أكن بإمر الله سبحانه وتعالى ليكم وانا آير فرقون أبين كفوكي بقاتها مكلا أجل القصد القرآني دبائع وانا إسان القرآني الله سبحانه وتعالى باية بارك إسان تفاصيل baya cewa ba ku tuna da wani lokacin da suka bar garin su gari kaza shekara ta kaza ina fatan mun kula Allah baya bada tarihi da haka sai dai darasin da ke cikin tarihi kullum in Allah zai bada tarihi zai bada tarihin darasin ne kawai saboda kabiyar ishu din a wajen Allah shine muhimmi ba akwai ba ina fatan mun fahimta mu kuma sai muka akata ka'ida kullum yanzu da ana ta sabani sai ai kaulin dari akan wane ne wannan mutanen wani gari ne ya sunan garin ya kaza ni ta bada lokacin mu akan waɗannan tafasil din da ma anzalallahu bi amin su qal mu qala ainihi hikmar da Allah subhanahu wa ta'ala yake karantar da mu
daga cikin nasu wato mun tsaya muna karar da lokacin mu a san abin da Allah ba zai tambaye mu ko mu bar ainihin darussanta muke bukata wadanda su ake bukatan a ciro su muke bukatan min koyi domin mu zama al'umma sai wanda galiban a usul ya daukan hankalin Allah subhanahu wa ta'ala in ka kalli alqur'ani gaba daya haka yake ba da sukun shi yanzu an jima ka dan zamu karanta al-ankara ila al-mala'ika min bani isra'ila min ba'di musa idh qalu li nabiyyin kun ga nakira li nabiyyin lahu assalamu alaykum muqati fi sabilillah qala hal aqaytukum kutiba alaykum al-qitalu an la tuqatilu qalu ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad kunna min diyarina wa abna'ina falamma kutiba alayhim al-qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu 'alimun bil zalimin kaga kawai ila al-mala'ik min bani isra'ila min ba'di musa kawai wasu mutane ba wasu zuwa ne mutane ko ka duba kan da ayatan daraba Allahu masalan lil ladina kafaru ra ata ruhi wa ra atalu kana ka ta abdain min ibadina qali ayyu fa kana dawma falam yughni anhum min Allahi shay'a wa qila dukhul an-nar ma'a jahili wa daraba Allahu masalan lil ladina amanu ra ata fir'auna iz qala rabbi ijni indaka baytan fil jannati wa najini min fir'auna wa amali wa najini min al-qawmi adh-dhalimin ya ka ce wa maryama ibnata imrana التي آمنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. قال من ذلك الشيء؟ أوفق ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط الله بيفتشي نوح كده. إذا كان في هذا الوقت في بنك زان سنن تباشيني أبين دا الله يكي نيمان كده شيبا. أبين دا الله يكي نيمان كده شيء كزاني إتقومين نجرتن قومين نجرتن وان دي كاري دا كي إن كيف تغمى نجرتن شيء إرن سبا تو بزي مكة أمتاني بنجرتن سبا ko mun tsara cewa wanda yake tare da kai in kai ka zama nagartacce Allah zai karbe ka saboda nagartanka ina fata mun fahimta wannan shine darasin da Allah subhanahu wa ta'ala yake koyar da mu a cikin ayat daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru ra'ata nuhin wa ra'ata daraba Allahu mathalan lil ladina amanu ra'ata fir'auna kaga ba an bar sunanta ba amma ita maryama ummat imrana anan malamai suka ce abin da yasa aka ambar sunanta saboda waƙi'a ta ba zai ƙara mai maituwa ba har abada kura ka ita ba darasi ne wanda za a ce wani ma in ya tsara faruwa wata mata ta gogo da wani da ya ce ai irin na Maryam din na Imran ne ba ya ce ni ma wallahi a kawai na ga dan ne a a ba zai ƙara faruwa ba har abada shi yasa sai Allah ta kala ke ta fa anta sai ya faɗe ka da sunan ka da sunan babanka wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min al-qanitina dan amma ko fa yuyu wa wani ya zo wata rana ce ko wata ta zo wata rana ta ce ita ma ya faru ba zai ƙara faruwa sai ka ambace ta sunan ta kacce amma duk wanda ba ita ba to Allah subhanahu wa ta'ala ba ya ambace sai kali saboda darasin ne ake koya mana wannan muhimmin nukta ne da muke bukata alqur'ani ba littafin ba da tarihi bane yadda akwai sifar a cikin qur'ani amma sifar cikin qur'ani ana kawo ku dan daukan darasi ne saboda haka darasin da ke cikin ake neman ka dauka ba har da tarihi ba yanzu abin dariya a jin kafin rai wanda ba zai kaiya maka farnan alula ba zai kaiya yana tura maka wannan baya wai wata mata ce babanta annabi mijinta annabi danta annabi dan uwanta annabi ko na sani na kace maka ban sani kullum amsa na ban sani ba to mene amfani ne wannan amsan zai mishi ina uwar shi da wannan amsa wannan wata ne kawai ai aikin da abin da annabawan suka zo da shi ai koyi da karatu wannan kuma yana cikin abubuwan irin wasannin da ko a cikin karatu suka muyi da muke yi ina yawan fadin wannan za ka ga mutum sakihi zai warware maka babin taimama sai wanda ka mata shafi 100 akan taimama amma in ka ga mutum tsoron sai ya ce maka menene tsoron wani irin malami ne wannan wani irin malami muna buƙatar taimama ne ai yanzu sai mutum ya rayu kan har ruwan shahara ko ma ga Allah bai buƙaci taimama ba amma mu'amala da banki fa shine cikin wannan da kuma mu malik a wannan zamanin yanzu wallahi da mu wakanka da mu dawwanan ka da sai kaga babu babu masu tsawo akan mu'amala da banki da insurance ko sauran su dan ka duk da zamanin ka yake magana akai ko to kana karra banka karra kuma kamar taba ganin ra kuma
wa ya saka raba mana zakkan sai a tsakan fani ko ba haka ba kuma kila yanzu mutumin yanzu yake bukatar wadannan abuwa ko ka magana kana ganin istikmari da Allah ne ya hada mutumin baturai injila ko Canada ko America da sauransu ko Abuja ma sai hada shi da wani istikmari ga ya dauko tsakoyi guda uku ga yanda zai tace da wannan ga yanda zai ruko wannan ya tace wannan duk karatun kauye ne karatun kauye ne ayi shi a kauye ko ayi shi a da amma yanzu a nan ko ya miki ya zai amfani da wannan kauye da ke fadi ko ya zai amfani da ruwa shi ba zai gani ba in ka zo kana mashi kana ma mutanen zamanin kuma wannan duk ba laifin magabata ba ne ko a zamanin su abin da ke da shi kenan abin da za su amfani da shi kenan amma kai a zamanin ka yanzu abubuwa sun ci gaba kwarai hanyoyin tsarki da sauransu sun ci gaba kwarai to da ga ya kamata mu kawwara karatun mu zuwa ga mutuwan zamani mu amsa tambayoyin al'ummar zamani amma mu tsaya muna ta cewayawa a wani wuri ka iya raba zakkan rakumi baka iya raba zakkan dola ba to me kai kenan baka iya raba zakkan shares me kai kenan ai da sauranka Allah ubangiji ya kara zama kenan ne ne shi zamu bar wannan ayi insha Allah zuwa gobe kuma na karatu mu bi Allah zai zama biyar sauranin biyar zuwa karfe 6 insha Allah sai idan wani dalili ya sa ko zamu tsara lokaci ko mu rage insha Allah za a sanar a kaidan tambayoyi ana rubutawa amma tunda yau ranar farko ne naga mallam yana daga hannu yana sai tambaya zamu bar minti 5 zuwa 10 dan na gana nuna mu agogo ina ji ana so a ce mun fakar ke 6 da kwata muke tashi ko ba 6 ba na manta amma dai to insha Allah zuwa gobe zamu tabbatar da lokaci amma dai Allah ya ji zamu rika fara karatu minti 5 kafin karfe 5 insha Allah haka wa sallam wa alaikum assalam tambaya ne ko okay tafsiri na mata da safe ne ake yi a hall ina da kan karfe 10 ne ko kusan haka na safe karfe 9 masha Allah da wuri kwarai ake yi alhamdulillah dama da mun saba ba da daman tambaya haka ba ana rubutawa a rubuce Allah ubangiji ya amfane mu da abin da muka ji Allah ubangiji ya karbi ibadar mu na wannan watan wannan ina tambaya cewa don Allah idan watan Ramadan zai kama a kowace shekara za ka ga ana tura saƙon neman gafara daga ɗan uwa shin wannan din yayi daidai istighfari da Allah subhanahu wataala yana ɗaya daga cikin mafi girman ibadu da ake son mutum ya kusanci Ramadan da shi wato ya neman tuba daga Allah subhanahu wataala akan laifukansa so akwai laifukan da ba Allah ake wa ba bayan Allah ake wa kuma ta nemi ziyafi domin a shiga Ramadan a wance ba laifi ba ne ya dace da maqsadin ibadar Ramadan din da maqsadin ibadar wannan wata ba ya tsaya ko da ya ce okay ina aka ce ayi a cikin hadisi ko ina aka ce ayi a cikin ko ta hafai ko ko makamantan wannan abinda ake nema kawai ya dace da al-maqsadul kulli na shari'a ko da dace da shi ba wannan shi ma yana cikin abin da Sheikh Al-Azu yake faɗi cewa wato daga cikin mafi muhimmancin abin da muke bukata mu raya a wannan zamanin shine karatu ilimin usulul fiqhi da ilimin maqasidus shari'a domin idan ba haka ba ga nan ko shi a gaban mu zamu rika ya zamu iya mu'amala da shi ya zamu iya tsaron hukunci ko ya zamu iya amfana da abin da yake cikin mafi sai ya zama dalilin aika kwaba abubuwa Allah ubangiji ya kare mu dan haka dai aka ce babu laifi dan mutum ya nemi gafaran dan uwansa musulmi a muktabalu shari ramadan wallahu a'lam dan uwa yana tambaya akan yaron da aka nemi kuɗi tare da shi daga ƙarshe aka zo aka kore shi ya danganta yana magana ne akan kamar na gado da ni magana ta zuwa fiya da sauransu idan ana biyan sa albashi ne a cikin kowane kuɗin
to wannan aikin nan ne ne aiki ya riga ya karba aikin sa albashin da ya karba amma idan ba albashi ake biyan sa ba kila yana wahala ne yana nema tare da shi ake ta wahala ba kuma albashi za ka sa musu ba wani jula ba to wannan wajibi ne illa to ana kai sauka musu daga cikin kudin ko ana ba shi na abinci kuma sai da akai karfi aka kore shi to irin wannan ba zai shi ya kai wannan hukuma kuma hukuma za ta ji masa haƙƙin sa ta cire masa abin da ya dace da wahalan sa bil ma'ruf wallahu a'lam Allah ubangiji ya karbi ibada mu na Ramadan Allah ya kara kusantar da mu da Allah subhanahu wataala ya kusantar da ayyukan mu zuwa gare shi ya sa mu zama karfafu mu zama cikin wadanda ake tsantawa daga wuta a wannan wata Allah subhanahu wataala ya sa mu cikin wadanda suke samun aljanna da dukkan kofofin da guda takwas albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dan uwa da yawa sun aiko suna neman addu'a to ni ma ina roƙon dan uwa da suka halarta sau cikin addu'a Allah ubangiji domin shi addu'a Allah subhanahu wataala yana karban na mu'mini ga dan uwansa mu'mini kuma wasu wanda ake rainawa ake tura su a bakin kofa in za su shiga ila albarkan su ne ma Allah zai amsa duk addu'an da zamu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a hadisi ingantacce hal turqona wa tunsaruna illa bi du'a'ikum bi du'a'ihim wa salatihim wa tasbihihim wa ikhlasihim dan Allah subhanahu wataala ya amsa mana muna roƙon ku ku sanya ku cikin addu'o'in ku gaba daya Allah ubangiji ya amsa dukkan bukatun mu na alkhairi Allah ya sa mu cikin cikin wata Ramadan sallu ala nabiyil karim kusani da dama sun dauki nauyin sanya tafsiri a gidajen kafafen yada labarai gidajen rediyo daban-daban da talabijin daban-daban Allah subhanahu wataala ya fata musu da alkhairi Allah ya biya musu bukatun su abinda suka yi niyya dan shi na yada alkhairi Allah ya biyar da al'umma alkhairi na amfani su da shi abinda muke fadi na kuskure Allah ya yafe mana wannan kurakura Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwali wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhiri wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'i al a'la ila yawm al din wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'i subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.